Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani tsohon lauya da ya ritaya, wata rana ana hira da shi aka tambaye shi cewa menene abin mamakin da ya fi baka mamaki a tsawon shekaru da kai kana aikin lauya. Ya ce abin da ya fi bashi mamaki wata rana wani bawan Allah ya zo ya same shi, ya ce maƙotansa guda biyu sun ƙwace masa filinsa sun gina wani ƙaton supermarket. Sun je sun yi alkawarin kasuwanci, to babu filin da suka ga za su buƙata a irin wannan gurin sai filin nashi. Da suka yi ya sayar musu yaƙi, sai suka haɗa shaidar ƙarya da komai suka je kotu suka ƙwace wannan filin nashi. Ya ce da wannan mutumin ya zo ya same ni a matsayina na lauya, na duba na ga yana da gaskiya, amma kuma ba mu da cikakkiyar hujja da za mu iya karɓo masa wannan abin a kotu. Ya ce sai na bashi shawara, sai na ce masa wannan abin in ka danka a hannuna a matsayina na ɗan adam zan iya ƙoƙari na, amma akwai yiwuwa mu yi nasara ko kuma ba zan yi nasara ba. Amma ina baka shawara ka danka a hannun wanda in ka bashi har abada ba za ka yi asarar filinka ba kuma zai dawo. Ya ce wane ne? Ya ce ka danka a hannun Allah, ka bar wa Allah. Wannan mutumin ya sunkuyar da kansa zuwa wani lokaci sai ce to na bar wa Allah. Ana nan bai wuce shekara 12 ba, su biyun da suka haɗa kai suka kwace masa filinsa, sai ɗayan ya yaudari ɗaya ya je ya yi shiyo takardun bogi da komai cewa gaba ɗaya kasuwancin ma nashi ne ba na wancan ba. Abu ya yi tsamari suka tafi gaban kotu. Wata rana wannan mutumin da aka kwace masa filinsa kawai sai aka kira shi aka ce ka zo ana kiranka a kotu, wane da wane suna jiranka a kotu. Sai ce ai ni na bar musu, na bar wa Allah, me yasa za a sake kira na? Aka ce a'a wannan karan daban ne, ka zo. Da ya je sai tarar da cewa ɗaya yana ƙoƙarin damfara ɗaya kwace ɗayan kuma sai ya fasa kwai ya ce kai asali ma fa wannan gurin ni da kai mun san ƙarya ne, na wane ne muka kwace. To kalmar da ya faɗa cewa filin wane ne muka kwace, shi yasa yanzu ake neman ka. Alƙali ya gama bincike ya tabbatar da cewa filinka ne, ka zo a baka filinka. Kuma wanda ya mallaki fili shi ke mallake da abin da ke filin gaba ɗaya. Saboda haka ka zo ga filinka nan an dawo maka da shi. Allahu akbar, Allahu akbar. Ku duba da ya mai da lamarinsa ga Allah, ya yi tawakkali ga Allah, ya ɗora abinsa, amanar abinsa a hannun Allah. Ya san duk wanda ya dogara ga Allah ba zai taɓe ba. Yana zaune, su da kansu suka fallasa junansu kuma suka tabbatar da filin nashi ne. Yana zaune aka kira shi aka bashi filinsa. Allahu akbar. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Dukkan wanda ya dogaro ga Allah, ya mai da lamarinsa ga Allah, to Allah ya wadatar masa, Allah ya isan masa. Allahu akbar. Allah ka raba mu da zalunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.